السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على رسول الله. اليوم إن شاء الله زاموي بياني ني اتغيتي كاين دبر جياس سام كانسو اوان وقت تا اكتوبر ده ميكي تيكي كما ده انما كفار وان كراتن يا سبتمبر تو يو كما غاشي من اكتوبر كراتوني وان دا miki dan fadin wasu abubuwa da kowane mai burji ya kamata ya kiyaye ko kuma ya kamata mai da hankali musamman a wannan watan da ake ciki saboda gudun shiga abubuwan da bai kamata ba na rayuwa insha Allahu rabbi. To kamar dai yadda muka saba mukan fara ne daga burji na farko har izuwa burji na ƙarshe wato daga himmel zuwa hutu insha Allahu rabbi. To za mu fara da burjin himlo. To da farko dai masu wannan burji na himlo a abubuwan da ake kokarin sanar da su a wannan wata na Oktoba shine da yawa daga cikin su za su rabu ko kuma wata alaka da suke da wani wanda yake cutar da su ko kuma wanda yake damun su ko kuma wanda ba sa jin dadin sa dewa daga cikin su za su rabu daga wannan hal alakar. Zai ya kasance abokinka ne zai ya kasance abokinka ne yake iya ko in ce shine kawai yake morar abokantakar kai cutuwa kake yi ko kuma wani ne yake maka wani abin da baka jin dadi kai hatta ma mata zai ya kasance a samu rabuwar aure a irin wannan lokacin ko ma menene dai in abin yana cutar da kai ne alaka ce wacce bata da kyau to ana iya samun rabuwa a irin wannan lokacin. Su masu himlo kenan ma'ana suna samun sauki daga mutanen da suke cutar da su ko da ko wace irin alaka ce wannan kenan. Sannan kuma na'am sannan kuma a wannan watan insha Allahu da yawa daga cikin su za su samu alkhairi amma yana da kyau mutane su sani duk fa abin da kaje an ce an faɗa a nan walau mai kyau ko aka san haka to yana da kyau mutum ya dage da addu'a addu'a ne shine zai tabbatar da abubuwan da ake magana a kai. So da yawa daga cikin su dai akwai irin kamar a ce samuwar alkhairi cikin lamarin sosai da sosai insha Allah. To sai dai a mai da hankali a ciki kuma sannan kuma da yawa daga cikin su har yanzu za su samu irin tafiya tafiye tafiye za su yi tafiye tafiye sosai da sosai. Sannan kuma akwai yiwuwar cewa tsohuwar alaka za ta iya ta dawo walau a ce ko wani abokinka ne wanda kuka dade kuka rabu to kila ku haɗu a wannan kuma alakar ta ci gaba ko kuma matarka ce ka saka to akwai yiwuwar za ka ji soyayyarta ko budurwarka ko wani abu wata dai tsohuwar alaka dai akwai yiwuwar cewa za ta dawo wannan lokacin da muke ciki na watan Oktoba kenan. Sannan kuma ake baka shawara akan cewa duk wani abin da za ka yi a wannan watan ya kasance ka yi dogon nazari a cikinta ba wai kawai a yanke me zan ce kawai a yanke shawara kawai za a yi abu nan take ba duk abin da za ka yi ana so ka mai da hankali sosai da sosai gurin yinsa domin idan ka yi gaggawa cikin yanke wani hukunci ko wani abu haka to da ƙarshe nadama ce takan biyo baya wannan kenan. Kuma sai mai burjin sauro insha Allah. To masu burjin sauro a watan Oktoba da farko duka dai bayanin dai haka ne wato shi dai mutum da ya dage dai da addu'a sannan kuma ya saka himma kada ka je misali an ce akwai samun nasara ko kaza a rayuwarka kawai ka je ka zauna ba tare da ka yi wani aiki ba kana jiran nasarar ta zo a'a wanda ya fika kokari shi zai fika morewa wannan shine ka'idar lamara kuma mutum ya dage da addu'a sosai da sosai insha Allahu rabbi. To masu burjin sauro a wannan lokaci aka ce akwai samun sauki daga dukkanin wani abu mai cutarwa walau rashin lafiya ne in ma rashin lafiya ne zaka ga irin wannan lokacin da aka shiga Oktoba din nan za su dan samu sauki daga irin wannan cutar da take damun su idan suka tsaya mata kenan da magani da addu'a sai kaga ma kila an samu waraka daga wannan cutar.
haka zalika ko bada wani abu ne da yake takura maka ko wani ko wannan duk ko ma menene ne mai cutarwa zaka samu sauki daga wannan kenan. Sannan hanyoyin samun ku za su buɗu insha Allahu Rabbi, musamman ga wanda ya sa himma da addu'a insha Allahu Rabbi akwai samuwar kuɗi kenan da sauransu, samun sauki daga dukkanin ciwo da wannan mun yi magana a kansa. Sannan kuma hidindimu ko kuma in ce harkoki ko kuma rashin samun hutu ma gabaki ɗaya zai same su, irin harkoki dai kawai a ce nan da nan kawai irin dai motsawa dai hakan nan dai dole zai yawaita a tare da su a wannan wata ta October. Sannan aka ce ku kiyaye dukkanin wani abu da ya shafi wani ƙulla sabuwar alaƙa, duk wani abun da ya shafi sabuwar alaƙa ce a irin wannan lokacin ku kiyaye shi, sabida idan kuka ce sai kun yi shi to ƙarshe za a iya samun nadama a ciki, wannan sabuwar alaƙa za ta iya ta kasance ƙulla wani sabon abokanta ne duk da cewa shi ba a shirya mishi ake yi ba, ko kuma soyayya ko kuma aure. A wannan watan kai mai gurbin sauro ka kiyaye domin zai iya daga baya a zo a yi nadamansa. Amma kuma na'am, amma daga irin zuwa misali irin 18 ga wannan wata ta October to za a iya yi wannan, amma dai yana farko-farko up to now yana da kyau a kiyaye sosai da sosai. Sai kuma daga ƙarshe insha Allah za su samu farin ciki a ƙarshen watan nan insha Allahu Rabbi. Sai mu je ga masu burjin jauza'u, masu burjin jauza'u a wannan watan matansu da yawa daga cikin matansu idan ke jauza'u ce to akwai yiwuwar a wannan watan ki ɗau ciki, akwai possibility da yawa za su ɗau ciki. Idan ko mijinki jauza'u ne to ke ma akwai possibility da za ka iya kaiwa matarka ciki a wannan lokacin, wannan haka lamarin yake kasancewa. Sannan kuma akwai yiwuwar ƙulla wani sabon alaƙa kenan da wasu mutane, sabbin mutane hakan nan, akwai yiwuwar ƙulla wata alaƙa ko ma alaƙa mai ƙarfi, wannan alaƙar za ta iya ta kasance misali kar a ji na cewa sabuwar alaƙa ya kasance a yi tunanin ko wani ne ƙila ba a san shi ba kwata-kwata, a'a zai iya kasance wani ne wanda ka sani amma wani abu bai taɓa shiga tsakaninka da shi ba, ya san ka ka san shi amma kuma babu wani ƙila ko gaisuwa ma babu tsakaninku, amma dai ka san shi ya san ka ko kuma kai ka san shi shi bai san ka ba, saboda ire-iren waɗannan dai to zai iya yiwuwa ko kuma ƙila ma kwata-kwata ba ku san juna ba, to kuma alaƙa za ta iya ta ƙullu da irin waɗannan mutanen. Hanyoyin kuɗinku za su samu sosai, ma'ana harkoki za su buɗu muku insha Allahu Rabbi. To amma kuma at the same time hidindimu za su zo su muku yawa, ana samun kuɗin-kuɗin tana fita, ana samun kuɗin-kuɗin tana fita, haka abin da ake nufi kenan. Sannan kuma zuwa ƙarshe-ƙarshen watan insha Allahu za a same ku da nutsuwa da kuma hutawa insha Allahu Rabbi. Sai mu je ga burji na gaba wato shi ne burjin surɗan. To masu wannan burji tun kafin shigowar wannan wata wata na October kenan mun san cewa suna fama mamaki da abubuwa daban-daban na rashin jin daɗi musamman a kan abin da ya shafi harkokin samu. To su kiyaye musamman ma a kan abin da ya shafi bashi, to su kiyaye a wannan watan ma su kiyaye. Sannan kuma akwai wasu abubuwa da ya shafi kamar hatsara da kuma damuwa, to yana da kyau dai gaskiya su kula waɗannan dai masu wannan burji surɗan su kiyaye sosai kuma su dage da addu'a, lamarin dai sai a hankali. Sannan kuma duk sanda za su fita kamar mazansu kenan, duk sanda za su fita nema ko kuma wani fita da za su yi to gaskiya yana da kyau su dage da addu'a, sannan kuma su roƙi Allah ya tsare su kamar dai yadda aka saba kullum, domin ana je musu tsoron faɗuwa daga kan abin hawa ko kuma wani dai rauni dai da ake je musu, kamar su kuma mata kuma ana je musu tsoro daga jin ciwo daga duk wani abu mai kama da wuta ko kuma tsini haka. So dai Allah dai ya kiyaye.
إن شاء الله ربي. Sai dai amma a ƙarshen watan insha Allahu wa'innan tsananin da za su iya fuskanta a wannan wata insha Allahu rabbi za su samu sauƙin sa insha Allahu rabbi, Allah ya sa haka. Sai kuma buruji na gaba shine burujin uzdu. To masu burujin uzdu a wannan wata na Oktoba za a same su da zurfafawa ƙwarai gurin ganin cewa sun samu ci gaba a rayuwa. Zurfafawa ta gurin research ne, ta gurin ƙoƙarin yin tafiya su bar inda suke zuwa wani gari ne, ko kuma dai neman me ya kamata su yi da sauransu. Za su zurfafa ƙwarai da gaske gurin wa'innan abubuwan. Sannan a farkon wata za a same su na za su samu fahimtar kamar ya zan ce kamar za a samu fahimtar tsakanin su da iyalin su, ya za a samu good understanding tsakanin kai da iyalin ka. Wannan kenan. Sannan kuma idan na idan idan misali ya zan saka wannan to amma misali idan kai ka san ƙila akwai wacce kake so ka aura ko kake neman soyayyar ta, idan ka san cewa uzdu ce ita, to a irin wannan lokacin za ka iya ka je ka nemi soyayyar ta insha Allahu za ka samu, domin a irin wannan lokacin suna da sauƙin buɗe zuciyar su da kuma karɓan sabon abu. Haka zalika ke ma idan kin ga wani saurayi idan shi ma uzdu ne, idan kika mishi magana ba zai yi taurin kai ba gurin karɓar soyayyar ki. Amma abu ne mai wahala ko mace ta ce tana son namiji. Allah ya sa mu dace. To sai kuma matan uzdu da yawa daga cikin su suma wasun su ma ba a wannan watan ba, tun a ƙarshe ƙarshen watan Septemba sun samu ciki masu burujin uzdu. Matan su idan suna ji na su yi confirming zuwa wannan watan, da yawa daga cikin su dai musamman a wannan watan za su samu ciki. Idan kai ma namiji kai uzdu ne, to akwai possibility cewa za ka yi wa matar ka ciki a wannan watan. Ina amfani da cewa mata ne mata ne ba don wani abu ba, don sabida ta nan wannan hanyar ne muke kyautata tun cewa ake samun ciki. So akasin haka zai iya kasance idan ba ta wannan hanyar kake bi ba, to za a iya samun wannan hanyar ka ga ka yi wa wata ciki ko kuma ke kin ɗau ciki. Wannan kaɗan daga ciki kenan. Na'am. Sai kuma za a same su da yawan tunani musamman da daddare idan sun zo kwanciya, za ka ga sun zauna suna ta yawan tunani tunani har bacci dai ya ɗauke su. Sannan su ma ana mai ba su shawara su kiyaye daga cikin abin hawa sosai da sosai. Idan ba wani uzuri ba ne babba ya kama ka, to ba a son ka zama mai yawan yawace yawace, duk da cewa su kuma a cikin zuciyar su a wannan lokacin za su ji ba abin da suke so kamar yawo. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Sai kuma masu burujin ƙausu. Masu burujin ƙausu a cikin wannan wata ta afwan ba ƙausu ya kamata mu je ba daga uzdu, ina tunanin ai sai sumbula. To masu burujin sumbula to aka ce akwai samun nasara da shigowar kuɗi a rayuwar su. Samun nasaran nan ya danganta duk abin da ka ɗauka a matsayin shi ne samun nasara gare ka, to da kwai yiwuwa idan kai yunƙuri za ka same shi. Wani samun aiki shi ne nasarar sa, wani samun kasuwanci shi ne nasarar sa, da dai sauransu. Wani ma aure ne shi ne nasarar sa. To idan shi ne ka ɗauka kuma kai yunƙuri a kansa insha Allahu rabbi za ka cimma burin ka a irin wannan lokacin. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Sannan kuma akwai shigowar kuɗi da za su samu a wannan lokacin. Sannan kuma idan akwai wani kuɗin ka da wani ya ara ko kuma wani abu naka wanda yake na dukiya ne yake hannun wani kake ta ƙoƙarin a dawo maka da abinka ko kuma a baka abinka, abin ya
Cetera, to insha Allah in kai yunkuri a wannan lokacin, kai ko baka yi yunkuri ba, akwai possibility in dai bashi ne misali ma, zaka zo kaga kawai an kira ka, ko kuma an kawo maka cewa ga kuɗinka da aka ara. So wannan kenan. Sannan idan aka muku alƙawari ko masu burin sun bulata a irin wannan lokacin, za ku ga cewa alƙawarin tana cika, za ku samu alƙawari dai tana cika a irin wannan lokacin da ake ciki. Sannan kuma za a same ku cikin nutsuwa, za a same ku cikin nutsuwa. Sai kuma mu je ga matan mizanu. To masu burin mizanu su ma matansu da yawa daga ciki su ma za su ɗau ciki a wannan watan, za su ɗau ciki. Haka zalika kuma idan kai namiji ne, akwai possibility za ka yi wa matarka ciki a wannan wata ta Oktoba. To sai mu ce congratulation in advance kenan. Allah ya sauke su lafiya insha Allah. Sannan kuma al'amuran na'am na'am abin da za mu yi magana a kai na gaba shi ne, dukkanin wani abu na kusantarwar lamarin aure za a same shi a wannan wata a gare su. Na farko zai iya kasance idan misali namiji ne, baka da budurwa ko kuma ke ce ba ki da saurayi, to a wannan watan akwai possibility cewa za ki yi sabon saurayi. Ka ga an samu step na maganar aure. Idan kuwa kina da shi ne ko kuma kana da budurwar, to akwai yiwuwar za ka tura gaisuwa ko kuma za a zo gidanku gaisuwa ke kenan a matsayin mace. So dai ko ma ya ne ne dai akwai step ahead da za a samu na kan maganar aure a cikin su masu burin mizanu kenan. Sannan kuma akwai samun nasara a rayuwarsu a wannan wata insha Allah, musamman idan suka dage da addu'a da kuma sa himma insha Allah. Sannan kuma wasu abubuwa na rayuwarsu wadda yake kasancewa na rashin jin daɗi ne, su ma a wannan wata da yawa daga ciki zai zo ƙarshe. In dai abu ne wanda kuka sani ko kika sani ke a matsayinki na mizanu ko a matsayinka na mizanu wanda ba ka so, to akwai yiwuwar cewa wannan abun zai zo ƙarshe a wannan. Sannan kuma wasu sabbin abubuwa za su bujuro maka a rayuwa, sabbin abubuwa za su bujuro maka a rayuwa ko za su bujuro miki a rayuwa. Sannan kuma za a samu sauƙin rayuwa insha Allahu, musamman a ƙarshe ƙarshen watan rayuwar za ta zo musu cikin sauƙi, za su yi farin ciki da abubuwan da za su samu insha Allahu Rabbi. Sai masu burin aƙarabu, masu burin aƙarabu a wannan wata su ma ana musu albishir, musamman marasa lafiya su, haka kenan masu lafiya su ma su ƙara samun lafiya kenan. Musamman marasa lafiyar su a wannan watan insha Allah suka dage da magani, sannan kuma suka dage da addu'a insha Allahu ana samun waraka a cikin wannan wata su masu burin aƙarabu kenan. Sannan wa'inda suke neman aiki ko kasuwanci da yiwuwar cewa za su iya su yi tafiya mai nesa ko kuma guri mai nesa wurin samun wannan aikin ko kuma samun wannan kasuwancin. Sannan za su kasance mutane ne a cikin wannan watan, musamman idan aka je irin tsakiya-tsakiyar watan nan, za su ga mutane suna son su, farin jininsu, za su samu farin jini da irin ƙabuli, irin karɓuwa dai cikin mutane hakan nan za su ga suna samu a wannan watan kenan. Sannan su ma ana jiye musu tsoron faɗuwa cikin haɗari daga abu mai ƙarfi. Idan aikinka kai mai burin aƙarabu aikin ƙarfi ne, to ka kiyaye, musamman abin da ya shafi ko aikin dako ko ɗaukan bulok ko kuma dai wani aiki dai da ƙarfi ne take samarsa. To ana mai baka shawara ka kiyaye sosai da sosai domin zai iya kawo maka illa ko kuma rashin lafiya cikinsa, rauni kenan nake nufi. Sannan kuma za a samu farin ciki zuwa ƙarshen watan su ma insha Allahu Rabbi. Sai wata na gaba shi ne burin ƙawsu. To burin na ƙawsu
su kuma a wannan wata ana mai ba su ko in ce ana mai musu albishir da cewa insha Allahu Rabbi da yawa daga cikin su burukan su za su cika insha Allahu, sannan kuma za su samu sauyi na rayuwa musamman ga waɗanda suke mu'amala da su, abokai ne, budurwa ne, saurayi ne, wane ne, wane ne, sannan har ma ɗabi'a idan ta kasance misali gurjin ƙasusu misali idan shuru-shuru ne a wannan watan ƙila za ka same shi da yawan surutu, idan ba ya son yawo ka gan shi ƙila da son yawo, idan ma mace ce tana da surutu to ƙila ka gan ta da shuru-shuru, irin dai za a ɗan samu sauyin ɗabi'a a wannan watan, sannan kuma za su zurfafa sosai cikin soyayya, za su zurfafa cikin soyayya sosai, haka zalika ma sha'awarsu zai ƙaru, za su samu soyayya sha'awa zai ƙaru sosai da sosai, amma kuma duk da haka fa ake ba su shawara kai ko da kana jin ƙarfin soyayyar nan ta motsa sai ka yunƙura ka ce kana son ka yi aure, to ana mai ba ka shawara kada ka yunƙura a wannan watan, kai ko budurwa ne ka gani kake so kada ka je, saboda ana iya samun abin da ba shi ake buƙata ba, ka bari wata ta zo kusan ƙarshe ko kuma ma a samu wata sabuwar wata insha Allahu za ka yi farin ciki, amma a yanzu in ka nema ƙarshensa ko aure ka yi za a iya samun matsala auren a zo a samu ba yanda ake so ba, so wannan kenan a shawarar da ake badawa, sannan kuma ana mai gargaɗinku da kada ku sake ku ba da kuɗinku a matsayin aro, dawowa da su zai yi wahala sosai da sosai, sannan kuma ana mai ba wa in dai ke mace ce kike da burjin ƙasusu ana mai ba ki shawara ki kiyaye daga dukkanin wani abu mai amfani da kamar tsini, mu ce ko allura ko wuƙa ko dai wani abubuwa makamantan haka musamman kayan kicin zai iya miki illa ko kuma in ce naki ake ciwo akan haka, sannan kuma mazan aka ce su kiyaye amfani da dukkan wani abu shi ma na ƙarfe yana iya wannan, da yawa daga cikinsu za a iya samunsu da tafiye-tafiye a wannan watan, sannan kuma ana mai ba su shawara gaskiya su dage da addu'a musamman abin da ya shafi dafa'i, su dage da addu'a ƙwarai da gaske su masu burjin ƙasusu, to sai mu tafi burji na goma shi ne burjin Jadayu, su burjin Jadayu a wannan watan kwata-kwata sai a hankali, sai a hankali lamurorin sai a hankali, to ku dage da addu'a ba abin da ya fi ƙarfin addu'a, lamurorin mun sani babu daɗi ga masu burjin Jadayu, kusan ina jin burjai guda biyu ne wanda za su fi sa mu tsanani nake ji a wannan watan shi ne Jadayu da kuma Hutu, amma dai za mu zo kansu insha Allahu, domin shi a burjin Jadayu aka ce ana buƙatar duk abin da za ka yi ka yi dogon nazari kada ka kuskura ka yi abu da wani gajeruwar nazarinka zai kawo maka illa sosai da sosai, dukkan wani sabon abin da za ka yi ka yi nazari sosai a cikinsa kada ka yi duka faɗa ciki ba tare da ka yi dogon nazari ba, tun a watan za ka fara ganin illarsa, Allah dai ya sa mu kiyaye, sannan kuma aka ce za ku dinga haɗuwa da abubuwan ɓata rai ko magana ne ko a yi muku ne ko gurin aiki ne ko a cikin gida ne ko a mene ne, abu kaɗan za a yi za a dinga ɓata muku rai, kuma abin ne ba wai kawai yanayin ba an yi abin ne na ɓata rai ɗin, to kuma still fa ake ƙara ba ka shawara aka ce kuma wai kar ka ɓata rai ko da ka ɓata rai kar ka yi magana domin duk abin da za ka furta ko kuma duk abin da za ka faɗa to kuma zai ƙara zama guba ne fiye da ma abin da aka yi maka wanda kuma zai ƙara kawo matsala, ka ga dai shi Jadayu dai yana cikin yanayi a wannan watan, Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da mu da ku gabaki ɗaya insha Allahu Rabbi, sannan za ka same shi to ana dai cewa dai a ƙarshe-ƙarshen watan nan dai in suka dage da addu'a da sauransu akwai samuwar farin ciki, daga dai duka abubuwan da suka dame ku insha Allahu za a samu farin ciki sannan kuma
za ku ɗan yi farin jini, sannan kuma akwai samuwar kuɗi insha Allah. Farko farkon watan ne dai gaskiya sai a hankali. To sannan kuma aka ce ana mai baku, ana mai gargaɗin ku, ku kiyaye dukkanin wani abu da yake da alaƙa da soyayya. Akwai ɓacin rai sosai da sosai a cikinsa a wannan watan, sai ka kai zuciyarka nesa. Haka zalika dukkan wani abun da yake da alaƙa da aure shi ma ka kiyaye, musamman wai ka ce za ka yi aure a wannan watan, kai ma bari janjadarwa ya kai ka, za a samu ɓacin rai sosai da sosai a cikinsa. Sai mu je ga burji na Dalhu da burji na 11. Burjin Dalhu aka ce ana da buƙatar ku za do normally ne ma dole za ku himmantu sosai sosai gurin harkokin ku. Dukkan ne wani harka da kake ɗan kasuwa ne, zaka sa himma, ma'aikaci ne, komai zaka yi dai zaka zama na cikin himma gurin yin wannan abun. Sannan kuma za a same ku da yawan bincike bincike, kana son ka san wannan, kana son ka san wancan. Masu amfani da waya, wayar ba za ta huta ba, an ɗauki waya an shiga social media ana ta bincike da dai sauransu. Sannan kuma ana je musu tsoron tafiya, a taƙaice dai ba a so a ce ku yi tafiya ba a irin wannan lokacin. Sannan kuma aka ce a cikin harkokin ku za ku iya ku haɗu da sabbin mutane, sannan kuɗi zai dinga fita daga hannunku, ko da za ku dinga samun kuɗin to amma kuma kuɗi zai dinga fita, ko hidima ne ko menene dai, akwai abubuwan da za su saka dai kuɗi su dinga fita daga hannunku sosai da sosai. Na'am. Sannan kuma akwai waɗanda suka karɓi kuɗi a hannunku kamar bashi haka, su ma kuma kuna da rabon insha Allah, za a dawo muku da kuɗinku ba tare da ɓacin rai ba, ku masu burjin Dalhu kenan. Sai kuma burji na ƙarshe shi ne burjin Hutu. To masu burjin Hutu abubuwa da yawa za su iya faruwa, musamman abubuwa na rashin jin daɗi zai yawaita tare da ku a wannan watan. Sannan kuma ana mai ba ku shawara akan cewa ku guji dukkan wani abu da zai saka ku je ku nemi bashi, biyansa zai muku wahala. Sannan kuma dukkan wani abun da kuke buƙata, wannan sharrin Zuhal ne fa da yake Zuhal na gidanku, ga cat ɗin dai kuna gani a Allah dai ya sa mu dace. To aka ce dukkanin wani abu na jinkiri, dukkan wani abu da kuke buƙata, kuke so ku samu, kuke so ku yi, za a samu jinkiri gurin samuwarsa, kowace irin buƙata ce kuwa. Sannan kuma ana mai ba ku shawara akan cewa ku dage da addu'a, insha Allah komai zai warware. Wannan shi ne dai kaɗan daga cikin abubuwan da muke so mu yi magana a cikin wannan wata na Oktoba insha Allah rabbi. Duk dai yanayin da ka ji an yi magana a kai mai daɗi ne ko akasin haka, to fa babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Idan ka ji mai daɗi ka yi addu'a, Allah ya tabbatar. Idan ka ji akasin haka ne ka yi addu'a, Allah ya kawar. Mu faɗa muke yi a tabbatarwar Allah subhanahu wata'ala yake da wannan ƙarfin. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan kai sabon zuwa ne ka riga manta ka yi mana subscribe. Tsofaffin viewers kuma a dinga daure ana mana like, domin gaskiya yana ɗan ƙaranci kaɗan. Muna godiya.